kunda da ya kamata ba ka rage shaye-shayen nan. Sai lalla ya ce, shayen nan sai a hankali. Kana ganin azumi ta gabato dole fa an rage shaye-shayen nan. Ka rabu da ni lalla. Kai lalla zo nan ina ya gaje. Wannan aidin mutanenmu ne. Kai ka tsaya gaji abin da zan gaya ma, kaga azumi ya zo. Zan ja ma kunne, ba ci, ba sha, ba cinye mutane. Ka ji dai ina gaya ma ko? Kawai kai dai ba ruwanka azumi ne ya zo babu cin mutane. Maza ka tashi ka ɗebo min ruwan alwala. Gaskiya kai shaye-shayen nan ta fara ma yawa.